duk wanda kaga ka cuce shi, duk wanda kaga ka cuce shi, shi yana ma zaton mutumin kirki ne, yasa kai ka cuce shi. Amma duk wanda ya san zaka cuce shi zai baka abin ka, abin sa ne. Very good. Abinda mutane ba su fahimta ba kenan. In ka cuci wani kayi ma kanka, duk wanda kaga ka rike mai dukiyar sa, to damar da ka samu shine shi ya yadda da kai ne. Ba wai wawa bane, a'a, wannan abin da ya baka yana da kani kowa wanda ba zai yadda. Likey.